Ka sani rayuwa ba ta jiran wanda bai motsa ba. Shin ko ka sani cewa rayuwa tana tafiya ne ga waɗanda sun kasance ko da yaushe suna motsawa ne domin su cimma wani buri da suke da? Duk wanda ya tsaya yana kallon lokaci yana wucewa ba tare da ya aikata wani abu ba domin ya iya sama ma kanshi ci gaba, tamkar ya tsaya yana kallon lokacin shi ne yana wucewa a banza. Ka sani a rayuwa babu wanda zai zo ya tsaya maka domin ka cimma mafarkinka. Kai ne ya kamata ka tsaya ma kanka, ka ƙarfafa ma kanka gwiwa, ko da tafiyar ta kasance tana da tsayi ne, a hankali wata rana za ka cimma nasara. Babban matsala rashin motsi. Ka sani rayuwa tana girmama masu ƙoƙari, tana buɗe ƙofa ga waɗanda sun kasance suna ƙwanƙwasa ta. Kar ka tsaya jiran sai ka samu kyakkyawan lokaci domin ka iya aikata wani abu. Ka fara daga inda kake. Ka sani lokaci baya zuwa sai an ƙirƙire shi. Kada ka jira har sai ka samu isasshen lokaci kafin ka fara wani abu. Ka sani ba za ka taɓa samun cikakken lokaci ba. Kowane motsi da kake yi, ka sani yana ƙara kusanta ka ne zuwa wani mataki na daban wanda baka yi tunani ba. Idan yau ne kuka fara kallon wannan tashar tawa, ina roƙonku da ku taimaka ku danna like a ƙasan wannan bidiyon, sa'annan ku yaɗa shi domin 'yan uwa su amfana. Idan kun kasance ba kwa bibiya ta ne, ku taimaka ku danna subscribe, sa'annan ku yi comment akan wannan bidiyon, sabida haka ne za ku ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina godiya. Idan ka tsaya ba tare da ka aikata komai ba, lokaci zai cin maka ne ba tare da ka cimma wani buri naka wanda kake son cimma ba. Amma idan ka kasance kana ƙoƙarin gwadawa ne, to kowanne lokaci zai kasance lokaci ne na yin nasara a tattare da kai, sabida babu wanda ya san ranar nasarar shi. Kada ka manta da wannan. Ka sani rayuwa ba ta jiran wanda baya motsi. Ka motsa domin ta motsa da kai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙonku da ku danna like ƙasan wannan bidiyon, sa'annan ku yi sharing ɗin shi domin wasu 'yan uwa su amfana. Sa'annan kuma ku bibiye ni a wannan tashar tawa domin samun ire-iren waɗannan bidiyon. Ina godiya.